A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Na farko muna gode wa Allah subhanahu wata'ala. Muna ƙara yi wa al'ummar jihar Kano godiya duba da irin yadda suka taya mai girma gwamna addu'o'i daban-daban akan Allah ya bamu nasara. Ina so in gaya wa 'ya'yan jam'iyyar NNPP Kwankwasiya duk a inda suke a faɗin tarayyar Najeriya, a duk inda suke kuma a duniya, su fito su yi Allah godiya kuma su yi munna. Wannan hukuncin da ya faru a yau cikin yadda Allah da amincin Allah, jam'iyyar NNPP da al'ummar jihar Kano su suka yi nasara. Na farko dai waccan kotu da ta yanke hukunci akan cewar mai girma gwamna injiniya Abba Kabiru Yusuf ta shiga ta zare masa ƙuri'unsa, to yau cikin yadda Allah da amincin Allah an dawo da wayannan ƙuri'un. Yanzu magana ce guda ɗaya tak ake yi, shine appeal court ta ce gwamna injiniya Abba Kabiru Yusuf ba dan jam'iyyar NNPP bane. Wannan shine kawai abin da ta tsaya, ba ta ƙara komai akai ba. Hukunce sun fi ɗari akan cewar jam'iyya ita ce take da iko ta ce wani ɗanta ne wani ko ba ɗanta bane. Don haka ina so in ga al'ummanmu, musamman al'ummanmu 'yan jam'iyyar NNPP Kwankwasiya a duk inda suke su fito su yi murna, su yi celebration cikin yadda Allah da amincin Allah mai girma gwamnan jihar Kano injiniya Abba Kabiru Yusuf wannan shekara 8 din sai yayi ta, kuma yau mun samu nasara, mun kuma samun nasara. Wa'annan ƙuri'u gaba ɗaya a hukuncin da aka yanke guda 166 an dawo da su, an faɗa waccan kotu ba ta da wuri ne, a guri ɗaya ne kawai aka yanke hukunci mai girma gwamna injiniya Abba Kabiru Yusuf ba ɗan jam'iyya ba ne. Don haka wannan hukunci cikin yadda Allah za mu ɗaukaka ƙara, za mu tafi Supreme Court, kuma Supreme Court ta yi hukunci tsakanin sanata Ahmed Lawan da minista Sharu Macina. Shi Ahmed Lawan ma bai ma shiga cikin primary election na APC ba, amma da aka je Supreme Court jam'iyya ta bayar da Ahmed Lawan a matsayin ɗan takarar sanata, sai Supreme Court ta ce jam'iyya ita ce take da iko ta ce wani dan jam'iyya ta ne wani ba dan jam'iyya ta bane. Da haka ina tabbatarwa da 'ya'yan jam'iyyar NNPP 'yan Kwankwasiya cikin yadda Allah da amincin Allah a duk inda suke su fito su munna. Nasara, wannan nasara ce, nasara kan nasara, kuma za mu ƙara samun nasara. Jama'a assalamu alaikum.